kai shi kenan dan amina ci zabin Allah ba kamar ka. Daga kai shi kenan dan amina ci zabin Allah ba kamar ka. Bismillah Allah rabbi sarki cikan burina, rabu karen yamma zan yabo gun abin zabina. Dan aminatu wanda da shi kake haska duk lamurana, mai isa da mukami gunka mai goge kuncin raina. Sayyadi sadati nake nufi mai batula tunana, rabbu in ka yarda dole ne in fito na faɗa musu babu shakka. Daga kai shi kenan dan amina ci zabin Allah ba kamar ka. Rabbu kai tsira da salati ka gun rasulu maiki, wanda shi a cikin rahamarsa ya baiwa har da sadaki. Rabbu sa alaye har sahabbansa mai shabbaki, da waliyai Allah sa su tun da dai sun bi ma'aiki. Kamar Tijjani da Jiyali gausu ku yi mini ɗauki, da Sharifi Sala a yajinin Fatima mai ja muku bai da harka. Dole ne in duka dukkanin gaisuwa na zubeta, gun uban babana batirin haska duk fitilata. Markazil ababu rasulillahi ga maganata, dukkanin mai ja makashi da hallaka sun yi abota. Shugaban ababu rasulu duniya ka rudata, ya Sharifi Sani a yajinin Fatima mai ja maka bai da harka. Daga kai shi kenan dan amina ci zabin Allah ba kamar ka. Ya mai kai sakon da ko ina fili da ɓoye, babana kenan sanya mun kirai si ta hawaye. Inda duk aje kayan ka wallahi babu alaye, ko uban wake ja kan ma'aikinmu sai ya janye. Ya fiye ta salimi dole bin ɗa hako shi waye, mai Sharifai awwal da gurin markazil ababu ka banna dauka. Assalamu alaika mabubbugar kullu baban nana, assalamu alaika ya farin cikin nana Amina, assalamu alaika aya dan abdu gaburina, assalamu alaika ka karbi dukkanin al'amurana. Ya rasulillahi ka yarda kullum na ganka idona, dan isar zahara ubatulu din nan da kai ka faɗi tsokar jikinka. Daga kai shi kenan dan amina ci zabin Allah ba kamar sa. Ya sayyidin sakalaini uban gidan kaunu kai ne nawa, sayyidul abrari ta ko ina kai kake fadawa, wanda ke neman hanya ta hoga abun budewa. Mai san aljanna ta gurinsa za ka yi dacewa, in ku har kabari ka sake shi wallahi kai tabiwa. Dan kwa duk tarin bautar ka ranar kiyama za ka ci kwal ubanka. Tagon Allahu Muhammadar Rasulillahi zan, rahamar Allah ne kai ta ko ina ga maganar nan. Wa ma arsalna an kace binciko ayar nan, illa rahmatan lil alamin annabi nan. Na rantse da martabar ka shugaba tun da kana nan, ko za a ce raina a ko ina ni sai na faɗi kaddarin ka. Daga kai shi kenan dan amina ci zabin Allah ba kamar ka. Shugaban adalci kai wa aljanu kai wa mutane, mai sunan Allah ko abunsa kai mai mulki. Rahman Rahim na Rabbi ya baka duk nasibi, Rahufu saboda na daha ne gashi duka Allah ne. Shi da shi ɗaya ne wai ko akwai wanda zai ware, tun aran da alastu ta zo balawa ya furta bincika iliminka. Lallai ilimin ya nuna shugaba ya isa sosai, duk laifin mai laifi san shugaba zai fansai. Na yarda da wannan har a zuciyata kuma sosai, ya bai wani nan ya bai wacan ko ina ya rasai. Ma'ana cetonsa nake nufi ko ina na wuce sai, daga mutane kowa na ta ci masu binsa da masu yi masa shirka. Daga kai shi kenan dan amina ci zabin Allah ba kamar ka. Dukkanin mai da rasulu kai cansa ko dan waye, tawagar da suke jin da tamkar su ne wawaye. Hallaka ta tabbata kansu tun a fili har gobe,
gaskiya ɗaya ce ku taho mu kama ta babu alaƙi. Ma'ana dai annabi sak ɗayan tashi fili da buɗe, duk idan ka rike haka ko akwai rabu ka zama ɗan gata abunka. Ya cikakken sarki ga idona yana ta hawaye, kan rashin kallon ka gare ni kullum ina ta sumaye. Yarda annabi jani jikinka dan hassanai ni ta baye, dan mutuncin na Amina har da Abdalla iyaye. Ballu manar so da yabanka dan martabar alaye, da sahabbai Umar Abubakar Usman da Ali kare gurinka. Daga kai shi kenan dan Amina ci zafin Allah ba kamar ka. Da in zama naka ta ko ina shugaba ga halittu, in zamo zina da faɗi da aiki gani da rubutu. Sun zamo a cikinka kadai fitacce uban yantattu. Ya habibi in zama ko ina inda zai a fahimtu, kai kadai ne za a bi ko a so lahira a wadatu. Wanda duk ya sake ya fi son waninka ko dan wuta ne shi babu shakka. Ya maje Isra'i banda kaiwa ya san Allah ne, kai ka je fadarsa ka gan shi yaggan ka soyayya ne. Tunda ko Jibril akwai iyakarsa tarihi, kai kwa kayi kiran kuma kai ka je an rufe sirri. Kai ka miko sakon kai ka amso ka bai wa mutane. In ka ilaika rasulillahi wallahi ba wani girma banda naka. Daga kai shi kenan dan Amina ci zafin Allah ba kamar ka. Shi yasa na zazzabci na mauce akan kama aiki, shagalata dukka akan ka ne mai fasihin jaki. Mai badar da Hunaini da Uhud kai mu gaida saraki, mu daga hannayen mu sama umi jinjina ga maiki. Mi ta tafi min murna a haye iri mi doki, tunda mun rike san Mamudu murna nake mana kowa ma ya dauka. Tunda dai mun san bayan Rasulu kowa na jasa ne, kuma kowa za ka bu ba ma'aiki ba ma iska ne. Ba ni na faɗi ba ku je ku duba faɗin Allah ne, kuma an tabi ne imatta rabbika aya ne. Imajanun ya Mamudu din da kai dun fardin ne, banda annabi kowa ma mahaukaci ne in ji Allah babu shakka. Daga kai shi kenan dan Amina ci zafin Allah ba kamar ka. Dan zana ta gaita kankanan sha'irin nan ne, ya annabi duk juyin yanayi ina turbar ne. Ma'ana hanya ta ɗayan ta san ka ko zan mutu dai, ba na tsoro ko shakkar hakan ne a bar ni kawai dai. San ka yi muni komai har wa yau shugaba ne daidai, baban gida ne na masoya tuba nake yada haka bar ni naka. Daga kai shi kenan dan Amina ci zafin Allah ba kamar ka. Daga gaishi kenan dan Amina ci zafin Allah ba kamar ka. Daga gaishi kenan dan Amina ci zafin Allah ba kamar ka.